Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina aiki da wannan dama in tunatar da kaina da 'yan uwa akan cewa wunin Arafa 9 ga Zulhijja da ranar Sallah 10 ga Zulhijja suna cikin kwanaki guda 10 mafi falala a duniya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa afdalu ayyamid duniya ayyamul ashir a cikin sahihul jami' hadisi na 1133 cewa mafi falalan kwanakin duniya gaba ɗaya su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wato a ɓangaren wuni. A waɗannan kwanaki guda 10 musamman kwana na arfa da nake tunatarwa a kansa, wunin arfa shine wunin da a cikinsa Allah ta'ala ya cika mana addininmu kamar yadda yake a cikin Qur'ani suratul Ma'ida aya ta 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wunin arfa shine wuni da Allah ta'ala yayi rantsuwa da shi a Qur'ani, ya kuma tabbatar da cewa wuni abun shaidawa ne, wa shahidi wa mashhud suratul buruj aya ta 3. Wuni na arfa shine wunin da Allah ta'ala yake yanta mutane daga wuta zuwa ga aljanna, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin sahih Muslim hadisi na 1348, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi arfa. Babu wani wuni da Allah ta'ala yake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna kaman wuni na arafa. A cikin wannan wuni ne ake samun mafi falalan addu'a, khairu du'a du'a'u yawmi arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min ba'di la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan hadisi a cikin sahihu Tirmizi hadisi na 1142, da manzon Allah yake cewa mafi alkhairin addu'a shine addu'ar ranar arafa. Mafi alkhairin abin da na faɗa da annabawan da suka rigaye ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mu yawaita addu'a a cikin wannan wuni. Wuni na arfa wuni ne mai albarka, wanda cikin taimakon Allah ta'ala azuminsa guda ɗaya yana kankare zunuban shekara da ta gabata da kuma shekara da take mai wanzuwa, kamar yadda yake su'ila rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an saumi yawmi arfa faqala yukaffiru as-sana al-madiya wal baqiya. Yana kankara zunuban shekara da ta gabata da wacce take mai wanzuwa, kamar yadda hadisi yake a cikin sahihu Muslim hadisi na 1146. Wannan wuni ne mai albarka, mai falala da yawa. Mu dage mu ci ribarsa ta bangaren yin azumin nafila a wannan wuni, bangaren karatun Qur'ani, gaida marasa lafiya, ba da sadaka, yin istighfari da tasbihi da tahalili da dukkan ayyuka na alkhairi. Kun misla Abubakar Siddiq radiyallahu an, mutum yayi kokarin zama kaman Abubakar Siddiq radiyallahu an, kamar yadda hadisi yazo a cikin sahihu Muslim a juz'i na 2 hadisi 108, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yazo wajen sahabbai wata rana yana ta ganawa da su, suke cewa man asbaha minkum al-yawma sa'ima, yau waye gari a cikin ku yana azumi. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yace ina azumin nafila. Man ada minkum al-yawma maridan, a cikin ku yau waye gaida mara lafiya. Abubakar Siddiq yace ni nayi. Man tasaddaqa al-yawma ala miskinin, waye ba miskini sadaka. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yace ni nayi. Ya sake cewa man ada minkum al-yawma man tabi'a minkum al-yawma janaza, a cikin ku waye bigawa makabarta. Abubakar Siddiq yace Annabi ya ta kiran ayyukan alkhairi, Abubakar Siddiq na cewa nayi, har Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa Allah ba zai hada wa mutum waɗannan ayyuka a wuni guda ɗaya ba shi kadai face ya zama dan aljanna. Kula ga wannan yawaita ayyukan alkhairi a wuni ɗaya, musamman wuni mai falala, yana sabbaba wa mutum sabon aljanna. Ni da ku Allah ya samu a cikin addu'a a cikin aljanna. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya ji kan ƴaƴanmu da ƴan uwanmu. Allah ya albarkaci zuriyarmu, Allah ya amintar da mu a ƙasar mu, ya zauna da mu lafiya, ya ba mu albarka. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi da muke roƙonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.